a radin Allah ƙasan nan akwai matsala babba, wato ainihin wallahi Allah yunwa nake ji tun shekaran jiya. Ka doguwar hamma maybe kai na safe ne baka ci ba, tun shekaran jiya nake jin yunwa, banda naira 30 ba abinda nake magani. Kai to ba an ce yanzu aka ce ko sha anya 30 ba A ina? a Kano? Ba ya faɗa. Wai minister of agriculture ko faculty agriculture bangaren dan gonaki sanin mai masanantar abinci idan ya sanar da wannan sanarwa za ka ce koshi a 30. Ya dai ce a ci a koshi a 30. A ci a koshi a 30. A 30? Eh. A 30? A 30. In ƙarya ne fa zan ci ubanka wallahi. Mu je wajen dan inna. Ka tabbatar? Mu je wajen dan inna ga mana gurasa. Mu je. Ai uku za a yanka mana. Dan inna. Yanka mana gurasan nan guda uku. I'm all alive. Is the point going to my head? Ya daga 30 Guda nawa muka fi? guda uku Ko goma goma. kamar ya An ce ka ci ka koshi a naira 10 a faɗin jihar Kano. ke ma ji labarin nan ni ma na su daya Minister of Agriculture ma Agriculture. karan guda biyu ma ka 30 kai Ai ni ma na da jin wannan labarin tun da haka ne kai kaman canji na. a ban ji bani waye minista a ban da labari kai da ku ban ku na ku a kai officer